Jama'a gani nan na dawo. Ni ne naku Vallinde DC, inkiya Vallinde dan Kamaru inkiya ne kar ku turo min migration. Gaskiya mutanen mu yan media kuna yin abin da kuka ga dama kuma mu ba ma jin daɗin damun ku. Saboda damar mu ba ta damar ku, kar ku damar ku da damar mu. Abin da nake nufi anan shine akan abin da kuka yi ma dan uwana waye shi Sani liyaliya mai Sambisa. Wannan matashin kun ga yana tasowa da tattaki. Yayi waka ta Sambisa guda daya mun ji dadin ta. Ni ma har ina tambayan waye murya yayi waye wannan naji yayi kamar da murya abokina a sai murya shince. Sai na gano shi din ne daga baya ta biyu sai yazo ya sa sunan shi. Ta ji daɗi ta ɗaukaka. Ta uku ya zo ya sa sunan shi a bidiyo kuka zo kuka ce ya cire. Kai ni da darekta da wanda ya bashi da yake gaya mai ya cire din da wanda ya ji daɗin cire wanda ya yi duka na galgalo kai ba zan yi wannan ashar din ba. Amma dan Allah dan annabi akwai abin da ya kamata ku fahimta wannan al'amarin. In mutum ya fara tahe ku bashi ya tahi. Kai ka tada shi ne? Shi yayi waka shi. Waka ka ce? In ka ga zaka sa shi cire sunan shi kaje kai waka ka rubuta. In ya sa sunan nashi wancan din wanda yake bidiyon ai sai aga kamar shi ne. Amma shi din yana hakan saboda shi din ma ya bulo ya samu dan wani abu. To tun shekara nawa yake waka? Waƙoƙin sun tabbata shi ne saboda kun ga sun tashi sai ku sai ya cire sunan shi. Ha wannan gaskiya bai mun ba. Gaskiya bai mun ba. In kun ce yayi muku wallahi sai na galgalo gallin gaddin gargadin gaddin din ban kada fatarin kai. Na wannan ashar sai Allah ya muku abun nan. Amma dai dan Allah dan annabi abinda kuka yi bai dace ba. Ko ku sake wata video a sake sa sunan shi a normal audio da ya tura mun din nan ko kuma ba damuwa kai yi gaba da kamera ka